ji sarewa da alagaita to magana ake ta sarauta. An yi naɗin mai girma ɗan masu girma, mutum mai daraja da dattako. Honorable Ajit Musa Aje, shugaban ƙaramar hukumar Kala Balgi. An masa naɗin sarautar Zanna Dala Dikwa. Hakika wannan taro ya tara dubban al'umma. Shugabannin ƙananan hukumomin jihar Borno su guda 20 kowa ya halarci wannan taro. 'Yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jiha kai har da sanatoci, malamai da dubban al'umma, kowa sai san barka yake domin an ɗaura ƙwarya a gurbin. Honorable Ajit Musa ce Zanna Dala Dikwa, dan amanar gwamnan jihar Borno Baba Gana Umar Zulum. A nan sai dai mu ci gaba da addu'o'i. Allah ya karu wa kasar mu da jihohin mu zaman lafiya, karuwar arziki kuma kwanciyar hankali. Shi ka Honorable Ajit Musa ce Zanna Dala Dikwa. Allah ya taya riko. Amin.